Ibrahim, ni ne Yusuf ne. Ba Yusuf? Wallahi ni ne Ibrahim. Ai duk duniya ba wanda ya isa gane ka wannan shigar da ka. Abin da yasa na ce ka zo gurin nan, wani ɓadda ba mu nayi kwalawa na kaucewa da wasu kaya ba na so su kama ni. Shi yasa na zo na ce ka kama kullum motata. Ka zo da motar? Na zo da motar. To ba ni. Ba mu kullum oga. Na san duk duniya wallahi babu wanda ya isa gane ni. Babu wanda ya isa gane. Wallahi ma'aikata na musu zarra. Na gode Ibrahim, wuce mutum. Kaucewa da wasu kaya.